Yanayi na soyayyar yanzu na ga dai sai ana yin haƙuri. Ni Bashir na zauna gani yau ni ina yin nazari. Akan soyayya na ga dai ba ta yi mana uzuri. Na yawo ƙauye da gari, can na hangi matasa suna gudu ana cewa a tare. Wasu har sun kai a zare, so ya saka su cikin yanayi. Wasu su kusan zamanto bayi a gari, wasu ko daji suka yi saboda rashin haƙuri. Gashi kuma soyayyar ta zamanto rigar jan mata, da sun ɗan sata nan da nan sai su ɗan wani tuɓe ta. Kunga ranar wanka cibiya dai ba wani ɓoyewa, shi yasa ni nike faɗakarwa don kowa ya daina shiga cikin yanayi. Saƙon da zan yi a kanku, kun ji ku ƴan mata har ma da ku fa samari. Na yi jam'i kanku, shawara zan baku, sai ku zamanto masu riƙon alƙawari. Yanayi na soyayyar yanzu na ga dai sai ana yin haƙuri.